ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين فإن زللتم من بعد ما جاءتكم البينات فاعلموا أن الله عزيز حكيم. sai Allah madaukakin sarki yake ainihin ya ayyuha allazina amanu kullu min kafa yake ya ku wadanda kuka yi imani ku shiga cikin musulunci gaba daya kan kuma musulunci ainihin da ba tsakiya ma'ana ka ɗauki abin da yake da sauƙi yau ka yi history jin daɗi ya yi daidai da sa ranka da aikata abin da ka ji ya yi tsayi ka fito Allah ma aika hurin hari ne a musulunci ba a musu irin wannan gaba ɗaya ake tsundumuwa cikin shi wannan aka tsaya an tabbatar da ayoyi da rubin wasu yahudawa da suka musulunta sai suke ganin kuma ne kuma wasu al'amura irin na ranar kudu a zariya irin na ranar ladi da ɗan yi mana kasar ranar kudu tana tare ranar lahadi ce hudu mu kuma ranar samun ta kai zuwa da yau ko ake a ranar ko ake hutu a gwamnatance a duniya gaba daya hudu da ladi da yahudawa da tsaruwa a kawai mutum yi suna gusa a baya kuma suna yin gida gusa ban da ba yanan inda suka shiga nan za su yi to Allah ke yi kawai da haka mutum su gyara ya sa wanda yake ku shiga cikin musulunci gaba ɗaya shi ne shari'ar kundin ba na za ka yi a cikin shari'ar ka shiga ciki kakka tsaya kana tsororo a baba a ka shiga cikin musulunci gaba ɗaya saboda haka sai Allah ce wala tattabi'u khudwati shaytan kada ku ba hanyar shaytanu kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sahabi ki cewa kadda lana rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kaddan wa kadda hawlahu qudutan wa qala hadha sabili wa hadhihi subul fala tattabi'u subul fatafarraqa bikum an sabili yace yazo ya mana wani irin zalimi yin wani zane dogo guda ɗaya zirmi keke kaɗa daga an gane ko rasulullah sallallahu alaihi wasallam kaɗa shi ne wani zane dogo yake kuma wa kaɗa haula hu kusuda sai kuma ya zo gehen shi wasu zane ɗan gwata ta saboda manzo Allah wa azai shi ba in nawo ne wani gina mu kaga wannan bayani ma da ke ne ko to a masar aya a wuce mutum da suke kai gaba kawai Allah ya ce mu yi kawai ba shi yana da kaɗe riguna ba mu da muka fassara ba mu san abin da muke hudu ba shi wanda ake ba ta kuma san abin da ake ba ta ba ba mu wani wani a cikin wannan kai duk sun a tafsiri a rana ɗaya ka tashi ka tafi wallahi ba mu da zuwa kawai wani ba ni gari ce da shi kai ba ku da wani wallahi shi kai in dai za ka yi rubutu ko ni ilimin ka ina da dama ba ka isa ka ji dandanon alƙur'ani a cikin kawai tarjaman ma baka tsaya kai mai kyau na kuma shi za a yi karatu da haka babu wani bayani a cikin karatu kawai karatu ne na kawai irin a kai kawai mun je kawai karatun rage rana babu gada an rage rana kawai shi ke Allah ke yi saboda haka nan yanzu a nan sai aka ce wato can inda nake magana maza na yi wannan zama sai yake cewa in za a gane manzon Allah malamin malamai ne mai bayani ne cikakke shi ke nan sai ya ce musu sai wani zane ka duba ya ga inda musu magana a haka za su gane amma sai yake musu har alli ishara har allina yake ya musu ishara da wasu abubuwa amma kai ba za ka iya kai bayani da bakin ka ma da maka wahala kuma Allah ya hore ma ka sani ko ba ya kai bayani ba da to bayyana lin nari dan kai wa mutane bayani a kaci ba ta aka yi maka karo karo kuma tsara Allah ya ce ya ayi annabi da amanu gudu gudu mutane ka ba sai cikin musulunci gaba daya wala ta tabi kudu ta shaytan kada ku ba arjin shaytan inda wanda kuma abu mu yi shi shaytan barki ne mai yayi inda mai tafi da kuka ta kuma fari ma za a rubuta da kai da ta bayan gaskiya ta zo muku fa ana muku shaida an ku sani annallaha azizun hakim Allah mu kullun da bara da gida dan Allah ne za su gane haka ne fa wannan wa'azi ne wallahi ba ta saka muku wannan ba ku kawo ne na rantsa da Allah ku dawo ku fasara Qur'ani da Allah ke wannan ba fasara ba saboda haka ne mutum ya dawo ya abin da Allah ya rantsa shi wannan kana ba ga dawo ne wannan a yanzu haka muka ga dama muka kama Allah ya yi yo ba mu wannan abu wata aya ma kai ma ba sa ne ya ba da kai ko rawa ko ya aruma da kudi ne haka ne kuma a haɗu kuke a gina ba wani roni Qur'ani bai san haka
Allah ne ke zai so saboda haka za mu wasu me yasa Allah ce warattil qur'ana tartila ku ainihin karanta alqur'ani kuna masu tarattuli kuma yanzu a ta'ajjil min shaytan kuma wa aina ne wata aya ce take cikin Ramadan dole sai an sauke alqur'ani ido ka cikin kenan ga ido shi ne da sauki kuma radda kai hashin rana din sai ka hadisi wannan gunta saboda goban ka zo kai yanzu misali ai kullum ido ya ce ko to aka yi washi yanzu akwai ido ba yanzu yau muka zo sai mu ido muku gome kuma hadisi yanzu da muka yi washi kaduwa amma jama'a kamar takara yanzu dai ko takara a cikin wannan awoyin za ka yi uku in dai kana tadabburi a fala ya tadabbaruna alquran am ala qulubin aqfaluha Allah ya ce za ku tadabburi alquran manzon Allah yana cewa ainihin wato at-ta'ajjul min ash-shaytan gaugawa aiki shi ne ko karatu alqur'ani kake kana hadisi wasu kalmomi ba wai da tsare da samun gadawa haramun take a tsaya ko gaugawa kake ka tsaya ka hudo ma'anar karatu daidai wannan karɓa Allah mu ɗauki sarki ya yarda to saboda haka yake musu wannan hanya ta ce guda ɗaya doguwa shine kaddala na Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kadda wa kadda haulahu kududan kuma hanyoyin daban sauran kuma yake musu wannan gunta cikin hanyoyin kuma hanyar shiga fala tattabi usula kada ku ba hanyoyi usula jam'i ne na sabi fala tattabi usula amma sai ce hazili sabili wannan hanya ta ce ɗaya amma wala tattabi usula kada ku ba hanyoyi kamar ke shi ɗan ba shi shi yasa da aka zo ba al-zulumat ka gani amma an-nur ba a ce anwar ba an gane ko ainihin Allah yana hudda waɗanda suka yi imani zulumat ila nur yana hudda su daga cikin duhai na kafirci duhai na jahilci duhai na munafiki an gane ko amma an-nur haske na imani hasken shari'a haske ne duka shi guda ɗaya shi yasa Qur'anin gaba ɗaya Allah ya kira shi da an-nur haske Qur'ani Allah ya kira shi da haske a cikin Qur'ani ya yi kira saboda haka haske ne ko mutunci haske ne yana da abu ne ba wani haske bane ba wannan sai ke musu hanyoyi to ana abin da samu kawancan nan da aka ce wala tattabi'u kutuwa ta shaytan hanyoyi tabarkan shi dan ba dai in ka kula kan da karbi na ganin nan wannan yara kake tafi ka ne kana da rana ce amma a kan cikin addini kake to wani gurba ta addini kan kai shi ba dai kana ganin dai ne da haka gane ne nan ma hanya ta shi da za ka ce maka nan ga addini ne kai ka bar addinin ka da ka farci idan ji wannan ake shi Allah ya kiyaye saboda haka sai yace kuma innahu lakum aduwwun mubin shi a gare ku mai bayyana kiyayya ne fa in zalaltum min ba'd ma ja'atkum al-bayyinatu fa in zalaltum in yubsad da ku min ba'd ma ja'atkum al-bayyinatu bayan gaskiya ta zo muku kuma sai dan ya sa ka bar wannan gaskiyar kabbuma su bai sa rai kamar yadda annabin rahama da kai Allah yake musu kashe da bin waɗanda suke bin soyayyen rayukan wala ta tarwa hawa allazina la yu'minun kada ka bi soyayyen rayukan waɗanda ba su yi imani ba wani gurin kuma sai kada ka bi san ran waɗanda ba su da sani duka kowanne wanda bai da sani zai iya kawo maka san rai in ka bi shi ka halaka wanda yake kuma ainihin ya san gaskiya ya kita shi ma so yake ka zo ka bi san rai to duka waɗannan sai ka yi bala'a da su sannan za ka samu zuwa aljanna kai da Allah ya sanar da kai kuma ka riƙa bin wanda bai san komi ba wannan ina ganin ba ƙaramin wanda wuce kawai wai don ka faranta masa ya riƙe nan lafiya da wani ba yau in ya fi ka sani kuma kai ma Allah ne kake kake koyi da shi ke nan ta fi gidan sauki abinda kana son Allah ya fi ka in ka ji Allah ma kin ka rai shi yasa lokacin da ka nemi yardar mutane to ba za su yarda da kai ba kuma Allah ba zai yarda da kai ba amma idan ka nemi yarda Allah ya yarda da kai to mutanen kirki sai su yarda da kai mutanen banza kuma su ka haka ne da ba wani mutanen banza ku Allah ya san su dan ba wai shi kadai bane mutanen kirki masu bayyana abu za ga wani yana bayyana abin kirki kuma yana cikin wani mai abin kirki to alama tana yiwa shi din wannan bayyana abin kirki ne ba da kirki ba ko kuma ba dama ba a kan tsarki ne saboda haka shi yasa yake kin wanda yake kan gaskiya Allah ya kiyaye mu saboda haka yake in ya gusar da ku bayan gaskiya ta zo muku to fa'alamu anna Allah azizun hakim ku sani Allah magwayin sarki ne mai hikima Allah madaukakin
ya gane da mu sai Allah ya ce هل ينظرون إلا أن يأتيهم الله في ظلل من الجمال والملائكة وقضي الأمر وإلى الله ترجع الأمور كالبني إسرائيل كما آتيناكم من آية بينة ومن يبدل نعمة الله من بعد ما جاءته فإن الله شديد العقاب. sai Allah madaukakin sarki ya ce mana yayin da kaza hal yanzuruna illa an tatiyahum Allah fi zilalin min al-gamami wal mala'ika wa buyal amr yace shin wai mutane akwai abin da suke jira ne ko ba a'a ma'ana da suka yi imani da cikin Allah kadan da shiga cikin addinin gaba daya ba Allah ya ce ko duk kullu sun ka fara shiga cikin addinin gaba daya na musulunci ba to wai Allah yake cewa shin wai mutane me suke jira ne ko ku a'a illa an ya tiya humullahu ko sai Allah ya zo musu fi zulalin minar gama da a cikin inuwa ta girgije an gane ko wa kulil amr bayan kuma al'amari an zartar da shi wa ila Allah turja'u dhuhur zuwa ga Allah ne makoma al'amurra gaba ɗaya take to yanzu a nan gurin menene a hakikalin wannan ayar manuwarta shine kamar yadda Allah ce hal yanzuruna illa an tatiya humul mala'ikatu aw yatiya rabbuka aw yatiya ba'du ayati rabbuka shin wai mutane akwai abin da suke saurare ne su gani ko sai ranar da suka ga mala'iku sun zo musu aw yatiya rabbuka ko sai ranar da ubangiji ya zo iri aw yatiya ba'du ayati rabbuka ko sai ranar da shatan ayoyin ubangijin ka suka zo musu kamar hudowar rana daga yamma sannan za su yarda cewa lillahi ya wala tashi in ba haka wani menene yake hana su bin Allah wani bane menene yake sa su suke duba dokar Allah da kama ta da hannunsu da karya kuma sun sani kuma ba wani yake da sa su suka karɓar su saboda haka sai Allah wannan kuma ƙarin ayar wannan abin da zai mutu maka da ita sarari shine ranar tashin alkiyama ainihin ubangiji zai zo kamar yadda yake ko a cikin menen wal fajar yake cewa ja'a rabbuka wal malaku saffan saffa ubangijin ka zai zo da mala'iku sahu an gane ko zan wannan irin zawar da shi ta dace da shi ne an gane ko shi yasa a nan da ya kawo wannan ayar ita wannan ayar kaga illa an ta ce humul mala'ikatu aw ya tiya rabbuka kaga waja'a rabbuka wal malaku saffan saffa waji a yawma idin bi jahannama yawma idin yatadhakkaru insanu wa anna da zikra ainihin sama za ta dare ta wargaje ubangiji sai ya zo da ainihin mala'iku sai ya zo a ƙarƙashin inuwar girgije kalma shi zulalin minar gamani algama girgije ne zulalin inuwar girgije haka ubangiji zai zo irin zan wadda ta dace da shi an gane ko ya saboda haka nan shi yasa ainihin wato a wani sahabi yake cewa ainihin hadisi daga Abdullahi dan Mas'ud Allah ya kara mishi rada yace annabi sallallahu alaihi wasallama yajma'u qala يجمع الله الأولين والآخرين بميقات يوم معلوم قيامة شاكسة أبصارهم إلى السماء ينظرون فصل القضاء وينزل الله في ظلال الجمال من العرش إلى الكرسي أكادكم saboda haka yake wannan a hadisi abin da ke Allah zai haɗa mutanen farko da na ƙarshe kamar yadda waɗanda masu karin suka ce yanzu mun mutu za mu taso a babu da wani har iyayenmu na farko ma Allah ce kulun na al'awwali na wal akhiri na mashahu ka ga ya mutu da na farko da na ƙarshe cikin haka to anan ka ga yanzu anan na ƙarshe da na farko za a haɗe su da miƙatiyoyin ma'alo ainihin a ranar da mutane za su tsaya ga wani ubangiji rana sananniya za su tsaya tsayuwar da shaki sakan abu saruhun suna masu ɗaga gannansu an gane ko sama idan samari yanzu nuna fasalar kada'i suna neman a zo a rarrabe musu sakamako wa yanzu lillahu fi zilalin min al-ghamami fi zilalin gamani sai ubangiji ya sauko a cikin inuwar girgishi ka gane ko shi yasa ka kawo shi saboda fassara wannan aya sai ce min al-arshi daga al-arshi shi ubangiji zai sauko ila da kursi zuwa ga kursi wanda kursi din nan ta fi mai bakwai da kasai bakwai wani guri ne da Allah ya halitta wasi'a kursi was samawati wal ard
haka yace a cikin alqur'ani ko wasi'a kursiyyu fis samawati wal ardi Allah ya sanya wannan alkursiyin tashi ta yalwaci sammai bakwai da kasai bakwai idan za ka dunkule sammai bakwai da kasai bakwai ka jefa su cikin alkursiyi sai su bacci to kuma sai ya zo wata halitta da ta fi alkursiyi girma ita ce ainihin wato al'arshi ita kuma al'arshi in ka ɗauki alkursiyin ka jefa cikin ta malamai suka ce kamar ka ɗauki biye ne ka duba sun ƙorin sahara ka jefa ita kursiyin da ta yi sammai bakwai da kasai bakwai kai ka ga Allah mulkin shi ba da wasa ba to saboda haka nan wannan daga can ubangiji yake farkowa shine kuma ma'anar yawma tashaqqaqu as-sama'u bil gamami wa nuzila al-mala'ikatu tanzila ranar da sama za ta tsage Allah yake mala'iku su sauko daga sama lannan ne ubangiji ma zai sauko an gane ko to yanzu a nan gurin ainihin akwai wata magana cewa ubangiji zai sauko daga sama al'arshi an gane ko to waɗanda suka cewa Allah ba a sama ba yake ana ta gardama sai a ce duk wanda kai ya ce ma Allah a sama yake to ya jahilta Allah ne Allah yana ko ina to magana ce mai tabiya Allah ilimin shi yana ko ina amma Allah ka yarda shi ya ce maka yana sama al'arshi الرحمن على العرش استوى sai suka ce istiwa din sai suka tsaya suka yi badakala a kai suka yi badakala an gane ko manyan malama suka tsaya kowa ya rikirkito magana shi to in ka koma je ka ajiye hankalinka sai ka gane mai aiki da sarai ko ka gane mai aiki da ayar Allah idan Allah ya ce maka ga abu ka yarda Imam Malik ne ya ce in kana so ka warkar da shi wanda ke cikin wannan matsalar ka koma gurin Imam Malik kawai akwai kuma malamin shi ma abin da ya faɗi kenan an gane ko abin da suka wace suka ce al-istiwa ma'lum ai abin da ake cewa istiwa'i an nan abu amma wanda kai hu majhul amma kaifiyar istiwa'in ubangiji akan al'arshi wannan abu ne wanda kowa ya dace shi Allah shi ya san irin yadda yake ya daidaita a kan al'arshi ba irin daidaituwar da ni na yanzu a zaunan nan ba ba irin da daidaituwar da wani yake yi a musu kulera ba daidaituwa ce irin wanda ka dace da shi to shi ke da sai a ce maka a'a su waɗanda za su ce maka Allah ba san ba ki ce maka a tsayar Allah in ka ce Allah yana sama Allah ya yi ƙarfin wata halittar shi ta ɗauke shi ya yi ƙarfin wani bugire ya ɗauke shi sai ka ce to madalla ka ce yana ko'ina shi ko'ina nawa ne wannan yana shi ne kuma shi Allah bai ce maka yana ko'ina ba da ya ce maka yana tare da waɗanda suke shi ne na biyun shi ne na ukun wanda suke su biyu haka Allah yake wadi ko kuma inda Allah yake magana akan cewa ya daidaita akan al'arshi a cikin alƙur'ani gudu shidda yake cewa ya daidaitu sai ce alal arshi kuma a nan sai suka ɗauka in ya ce ila ya yi ta'addi da ila akwai al-istiwa wanda yake ta'addi da ila wannan ranar da muka dawo muka tar da kawai za mu yi bayani to a kan shi insha Allah in aka kawo ila to ma'anar da zai bado daban ce in aka kawo ala ma'anar da zai bado daban ce amma duka istiwa'i ne kuma an gane ko to wallahi wannan in mutum bai a hankali ba za su rubuce maka tauhidi ne in mutum bai ba a hankali ba za su kashe maka tauhidi saboda haka in ka ga ka ce kawai kai yanzu kawai malama ne ya kai kai da shi kuma ga shi san karatu kai da Allah hoyi ba za ka tsaya kai wata a fahimtar ka ba ka gane gaskiya ka kashe boko ba abun wani gidan sai an duba nasi ba amma wani duka sai ka samu malami ya kudin da da tarbiyya aje kawai na wani malami shi kuma da ka san yi tsoron shi aikin banza ne kake wala bata maka lokaci amma wani ku sai ya ce al-istiwa'u ma'lumun wal kayfu majhulun wa su'alu anhu bid'ah yace shi istiwa'in da Allah ya yi da ta akan al'arshi ba mu san irin da so ba amma dai ka yarda Allah ya daidaita akan al'arshi wannan wajibi ne a kanka kenan al'arshi ko ya ga maka tana sama saman ma can take wanda ita kursiyin nan da muke magana yanzu ita kursiyin nan sai ya ce tana saman sammai bakwai take
kuma ta yi sammai bakwai din gaba ɗaya wanda a kursiyu samawa wal ardi sannan sai ce bayan wannan alkursi da sai wani ruwa to yanzu idan kana so matambayi mai gardama ka gane cewa wauta yake sai ka tambaye shi duk wannan saman da kaji an ce kalakan lahu sab'a samawatin ibaqa babu da ta wata da me Allah ya yi inna Allah yumsiku samaa an taqa ala al-ardi Allah shi ya rike sammai dan kada su wado kasa kuma tare da haka kowace bata amfani da rubuta Allah na wata ne saboda haka nan wannan duk ba ta haɗu ba to ruwan ma bai haɗu da al'arshi ba al'arshi ba ta haɗu da sammai ba kuma akwai ruwa mai yawa a tsakanin kursiyu da kuma sammai bakwai to kuma tsakanin kursiyu da sammai bakwai a nan ruwan yake wato da ainihin kursiyu da sammai bakwai sannan wato ba ruwa ba ita kursiyun tana nan daga ƙarshen sama bakwai to sai kursiyu an gane ko sannan kuma sai ruwa sannan sai al'arshi Allah ya ce wa arshihu ala da ma'i an gane ko al'arshin shi tana saman ruwan nan ne to shi kuma sai ubangiji ya ce shi kuma istawa ala al'arshi ya daidaita akan al'arshi ina wata an gane yanzu yace shi ya daidaita akan al'arshi amma kuma inda zai ƙara ganar maka da cewa dole ka yarda Allah yana sama sai kuma hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce Allah ya ce yana saukowa a ƙarshen dare idan aka ce ana saukowa daga ina to kace Allah yana nan a ko'ina shi kuma gashi manzon shi yake yana saukowa daga sama haka ne ko idan ya sauko sai ya rika ina mai roƙo na ran ka mishi ina mai kaza in mishi kaza kuma in alheri take to sai Allah ya koma idan ka dala to amma Allah da yake maka yana tare da kai ko kuma kuke shawara Allah yana tare da kai da ilimin shi ne da ganin shi shi yasa yake maka shi al-halimu da yake maka kuma jin shi yana tare da kai shi yasa ya kira kanshi al-sami'u mai ji ne an gane ko yana ji jin da ya bambanta da naka duk inda kake kai magana yana jin ka kuma maganar wani da tawani batta ruɗa shi ya kafa jin tawani ina ta gane amma ni yanzu nan gurin da nake magana da wani harin wani sai ina gurin da haka saboda ya harin wani da harin magana ni sai in kasa gane magana da yake shi ya kasa gane ku da kuke nan ku kasa gane da nake cewa amma shi ubangiji ba haka bane saboda ni yasa yana da hankalin da ba mu da irin shi hankalin shi gaba ɗaya ba za ka ce ba Allah ne hankali ko saboda idan ka zaro takobi ka kawo sanda ka kara haka ka ce ka sandan nan wani ma da kahinta ka yi na wannan takobi ne ta gane da ke za ka haka ba ma ai magana hankali ba ka dawo Allah ko ba haka bane kai ne kake bukatar a kare maka da hankali ko ka dashi to saboda haka yan uwa ba a siffanta Allah da kwakwalwa ba a siffanta Allah da kwakwalwa saboda haka Allah nan da kake yi da ne yana sama mu wannan shine abin da muka yarda shi Allah yana sama amma akwai da yawa ina jaddada maka wannan akwai da yawa ma da wanda za ka yi suna ta tawili su samu ayoyin nan su ciccira su duk ciccira da za su wallahi wannan magana ta magabatan nan ita ce magana wannan magana da rabi'atu na ayyawa shi ne malamin imamu malik da abin da imamu malik ne wallahi magana ce wannan babu canjin ta ko suka ce kawai Allah ya daidaita sama kare da wannan amma ya daidaita wannan shine mazhurin ba wanda ya sani sai suka ce kuma yaya ne mutum ya rika tambayar yaya ne din nan tambaya ce ta bid'a ya saba ma Allah ko to saboda haka nan kawai sai kamar ma Allah kare shi duk abin da Allah ya hoje in ya wuce ya horon ka tsaya ya wuce wajen iya hankalin ka tsaya kar ka yi amfani da hankalinka kar ka yi amfani da hankalinka ka tsaye da hankalin naka bakin nan ne bakin hankalinka dan abin ya sha hankalinka ne ya hankalin hankalinka kamar yadda duk yanka idan aka tsoro ba kan da ya karin ka dai ka nake to haka nan ne kun aka tsoro maka wani abin da ya tsoro maka baka kada amsawa saboda haka sai ka tsaye da abin bakin kwakwalwar ka kenan Allah wanda ku so kai ke gane da mu saboda haka nan kenan ka ga wannan Allah an ce zai zo daga ainihin sama saboda haka sai ka Allah na sama wannan kuma ilimin nan nashi ya gama ko ina in ra gane ba wai in kace sai su ce maka to ai in kace Allah shi a guri guda yake a sama yake ka rubuta da wannan ko ka wanda ya ce ne saka ne da shi kai ka zo da ka kai ko da haka mutum maka in ba da ne sai da ka
ba haka bane ma'anar laisa ka mutum shay'un ko ni bai yi kamar Allah ba Allah ne ka komai ba shi ne laisa ka mutum shay'un kawai amma yanzu da aka ce Allah yana ji shi ke kawai jin Allah irin naka ne in aka ce Allah yana gani ganin Allah irin naka ne kai har yanzu wanda yake cikin wannan gidan ba ka ganin shi ko ba haka bane dukkan wani wanda yake bayan wannan kasan zai ba wa ganin shi wanda yake cikin masallaci na cikin inda makarantar take ba wa ganin shi ba wanda yake ganin shi sai wanda yake cikin shi ko ashe ganin mu da na Allah ba iri ɗaya ne dan Allah ya ce masa ta asali to in kai haka duk kofofin Allah za ka kore musu in ba haka ba Allah ya ce al-sami'u ne yana ji Allah ya ce al-basiru ne yana gani Allah ya ce al-alimu ne masani da amma duk wannan ana saka ta dan adam daga an ce al-sami'u ne sai a ce saka musu da yusha kuma sai hana cikin wani magana Allah ya sa mu gane baban tauhidi ya gaji dan mutum da ya hankali da zuwa kai cikin magana ya dawo ala irin da ne ya da gaba Allah ya ce kalmar Isra'ila shi abin da za mu jago kalmar Isra'ila yace ka tambayi bani Isra'ila kam atainahum min ayatin bayyinatin nawa ne suka zo musu daga ayoyi bayyanannu wariha kamar ayoyin da annabi Musa zo musu da shi an gane ko irin kyallin hannu an gane ko ya fuji da Allah madaukakin sarki to wanda suka Musa da kauli fa kullu jarib bi ataka al-ajra fa fajarat min husnata ajrata aida kaje al-kullu wala madrabu kawai ta kai ya buji dutse amma a cikin alƙur'ani ba ce ma buga ba saboda balaga irin ta alƙur'ani kai sai kai ta kadiri fa da raba fanfajar ya buga sai ainihin jikin ya tsane sai ga ruwa har ga 12 ko idanuwa mane 12 ko to kaga wannan aya ce to irin wannan ayoyin Allah ce nawa ne ya zo an koro shi ya buga sandar shi kogin ya dare sun wuce sauran sun zo sun dirmuyo an gane ko wannan aya ce kallin hannu aya ce duka waɗannan abubuwan ka gani shine wannan kam ataina bani Isra'ila an gane ko kam atainahum min ayatin an gane ko ka tambayi wani Isra'ila nawa ne muka zo musu da shi ayoyi wa man yubaddil ni'matallahi duk wanda ya juya an gane ko ya musanya ni'imar Allah min ba'di ma ja'atuhu bayan ni'imar Allah din ta zo kamar zuwan Annabi alaihi salam to fa inna Allaha shadidul iqab ya sani Allah mai tsananin hukuma an gane ko Allah mai tsananin hukuma ne za mu fara sa ina ne kamar kayan da ke mata wa'ida wa ta da yi da wasu ne wanda to زين للذين كفروا الحياة الدنيا ويسخرون من الذين آمنوا والذين اتقوا فوقهم يوم القيامة والله يرزق من يشاء بغير حساب. sai Allah madaukakin sarki yake bayyana lil ladina kafaru da hayatud duniya yace an kawata da kafirai rayuwar duniya sai ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ad-dunya sijinul mu'minin wa jannatul kafirin ita duniya gidan kafirai da mu amma aljanna kafirai shi kawuri aljanna take da tabbas ko ya same ta ko bai same ta ba to in bai same ta ba yayi farincan ne ya faɗi gida biyu babu in ya samu aljanna a nan ya fashi da raɓasa ya kwasa in kawuri ya mutu a nan cikin talauci da bala'i ya shiga hukunci saboda haka shi yasa ake son kai a matsayinka da Allah ya tsora ka a kan hanyar musulunci to ko mun talaucin ka kai kokari ka ba Allah dan kada ka je ka tafe gidan ruwa wallahi kar ka je ka yi asara ka ja ma kanka bala'in da ya tsare ka je ka yi mutuwar tazarci a nan duniya kana jin kana shan wuya ka yi tazarci kamar an sako ka daga mutane ya zo cikin wancan a ce kasa kuma akwai ramin da bai da iyaka ku ka wani tazarci ke nan Allah ya saboda haka nan wannan duniyar da manzo Allah ya ce kasance ga mu'mini kaga a gidan kaso dan gidan kaso bayyan abin da ya dama abinci dan gidan kaso ba irin wanda rai shi ko wani zai cikin haka nan dan gidan kaso zai tsaya inda yake so yayi yawo sai wanda aka mishi ne talala ya da ma ko kake shi sai wani amma da halin nan kin ne kawai sannan dan gidan kaso ba zai tashi da sa'a ba yayi aikin da shi ya ga dama sai aikin da gidan hukumar gidan kaso ta shi kai
dan gidan kaso kayan da yake sawa ma ba irin wanda shi ya ga dama bane ba ko ba haka bane to wannan haka matsayin mugu yake a nan duniya kenan da cinka da shanka da inda za ka zauna da tuwayin da za ka sa da magana da za ka wasu dukka ba irin wanda dukka ga dama bane za ka wannan shi ne ma'anar da Allah yake ne a'a za ka yi ne abin da Allah yake so tuwayi irin wanda Allah yake so ka sa kasa da kuɗin da Allah yake so ka saya ka saya shi ne ma'anar a gane ko abinci irin wanda Allah yake so ka ci ko kuma a'a kai kawai mai ɗanɗano kake so ko da ba halal bane shi ne magana amma ga mai ɗanɗano amma haram ne ga wani cikakka mutu shi ne halal sai ka ci wannan cikakka mutu shi ne yi maka alheri ina haka an gane da kyau to saboda haka a nan yanzu sai aka ce to su yanzu kafai an kawata musu rayuwar duniyar nan shi yasa Allah ya ce ma annabi sallallahu alaihi wasallam cikin alqur'ani fala yaghurrannaka ta'allabul ladina kafaru fil bilad kada ya rude ka haka ne ya ce yace kada ya rude ka jujjuyawar kafare a cikin gari ruwa idan wajen je sa hau jirgi ka sai can wajen suna wani turanci baka gane abin da suke faɗi tana ta daushe ido a cikin wannan da mata su ka san gudun ruwa da mata ne da suke suna ta daushe ido a cikin gidaje ana sauka wai shi ke na iya wannan ne kawai shi yasa aka ce to an ba su je ta kuma Allah ya ce inda darajar duniya ta kai da wata mutum saboda ne ba ba ka da wani daraja shi yasa annabi ya dubo macaccen dan akuya marasa kan gado da rashin ba da wasu yan kunnuwa shi ba na kirki ba ya ɗaga shi ce ma ga mai ga matattun na akuya ma zai wani birane suka ce har da na yana ko da rashin da ake da shi ya ce to wannan kwa ya ce wallahi wannan a guri na ya duniya dai ya mutar da mu duniya ne ya ce a guri na wannan wata kan da da wasu kudu wanda kuka ce da rashin an kuɗa ya yi duniya amma kowa duniya ce Allah ya kiyaye to kaji ka hauya aka fata ba idan mu kar mu yarda mu rika ganin kyan duniya da abin da ke cikin duniyar nan zai halakar da mu ne shine yanzu ki ba mu wahala wa yaskaruna min alladhina amanu kuma a haka kaji har suna yi wa waɗanda suka ainihin wato imani suna yi musu izgiranci an gane ko wa yaskaruna min alladhina amanu suna yi wa waɗanda ainihin suka yi imani izgiranci saboda su an kawata musu duniya wanda zinata ƙau amma kaga waɗanda suka yi imani ƙauƙauhun suna sama da su yawan kiyama su ranar tashin alkiyawa an gane ko saboda haka wallahu Allah ya ce yarzuqu man yasha'u shi yake azurta wanda ya so da gairi hisabi ba tare da hisabin komai ba an gane ko shi ne ka tare ko to Allah ya mutum sarki ya gane da mu saboda haka ya kwano musulmi wannan bayanin da muka yi na hadisi wa wannan in Allah ya yarda ina ganin a wani da mu ya za mu kai sai dai ina mu ya kai dan magana ta farko inda Allah yake magana akan Isra ina cikin suratul Al-A'raf dan guri shidda ne da guri cikin suratul Al-A'raf ina ga ɗaya ko cikin suratul Ra'd ne da kuma cikin suratul Taha da kuma cikin suratul Sajdah da kuma ga shi nan sa aka idan ka cikin musabbihat lisabbihu ina ga ko wannan lisabbihu ce ta cikin zawa ko ce ana akwai guda ina ganin sun shi da insha Allah wannan kira da Allah ya kawo da zamu tsaya yi magana da maganganun da malamai suke kawowa akan wanda zai hukunta mutum da ke shigar wannan matsala insha Allah akwai maganganu masu yawa zai amma nan sun kane ne mutum ya ci kawai a'a shi Allah da ka ce na sama in ka ce na sama ya za a yi sama ka ɗauke shi ko ga yaro da shi nan shi ya ce na ka kyale shi mana shi ya gaya maka ka yarda kawai shi ne aikin ko yanzu wannan daidai yake kamar yanzu a ce maka ne kabari kowa san yadda muke shi ko sai aka zo aka ce maka to kabarin nan mala'iku din nan mala'ika ɗaya girman shi na kwanta ma shi yayi sai aka ce su biyu suke shi ma kabarin kun tambaya sai ka ce ba zai yi ba kamar haka ne ba ta ga wannan aiki ne da hankali ba ko ba haka bane ko kuma sai wani hadisi ya sake ce maka kabarin nan idan aka sa mutum in yana aikin kirki za a buɗa mai shi kamar da rabi kamar ya koma shi kan da makaranta ya hankalin kai ce kuma annan ya wani ke na wani biya wuce hankalin ka anan ina ta an gane da kyau kuma bayan haka sai a ce maka a cikin mace inda ɗaya yake ba da arna mutum ƙararin mace ina ƙadarin ma'alu sai aka ce kuma ana ake tura mala'ika ya gyara ta ya sa mishi da shi ya busa mishi rai
ya rubuta abin da zai ce rubuta komai ya ce ma ubangiji dan wuta ne ko dan aljanna zan rubuta ya ce wata rubuta dan wuta ko dan aljanna sai ka ce mala'ika sai da shi cikin wannan mata kuma tana ta aikin ta ma tana turo yanzu wannan za ka haɗa da hankalinka to kuma Allah dan ya ce maka yana kana harshe ko da kiyarra ka ce Allah ko ina kin aka kira kana harshe ya za ya harshe ka dauke shi bai wallahi billah kuma da sunan malunci Allah ya kiyaye kuma yanzu Allah ya tsare mu ko Allah ya gane da gaskiya wallahi tallahi akan haka mutane rigima ake habburin sarakuna ake zuwa lalle malama a kasashen nan da suna duniya duka wallahi rigima ake yi a je gidan sarki a ce wani ya ce Allah ya karɓa in ka yi ta rigima dan mi ce Allah ya karɓa Allah a ko'ina ce wannan ne na Allah ya fito ka da shi kowa da bidiyo sai ya haya ka Allah ya kiyaye saboda haka nan zamu wannan ranar da Allah ya kawo yanzu su take dake a hankali yanda za mu gane cewa kada mutum ya rusa kai sai dai halaka ne Allah ya mu gane abin da muka waje da wani wani ka ba mu gane wannan muka kuskure kuma saboda karancin ilimin mu ubangiji kai mana da Allah ka ji mu ka ji mu Allah ka ji malaman mu Allah ka kyautata karshen mu Allah ka sa mu gama da duniya lafiya marasa lafiya na gida da za su mutu ubangiji ka wata lafiya mu da muke da lafiya ubangiji ka ƙara mana lafiya ka ƙara mana imani Allah ka shirya da mu Allah ka gane da mu gaskiya ka ba mu ikon bin gaskiya Allah ka tsora mu akan turar annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama Allah ka tsora mu akan turar annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama Allah ubangiji ka shirya da mu Allah ya gane da mu gaskiya ka ba mu ikon bin gaskiya yan uwan da musulmi waɗanda suka gano gidan gaskiya maza ko mata ubangiji ka riƙar da gahara ya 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 Allah ubangiji ka gafarta musu duk wanda ke cikin kunci da bala'i na kawai ubangiji ka yaye mu wanda ke cikin kunci da bala'i na rayuwar duniya Allah ubangiji ka kawo mana makara ta mauta Allah ubangiji ka amsa mana Allah ubangiji ka amsa mana subhanaka allahumma wa bihamdika أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب